Maker Productions. Maryam kin daɗe a raina, idan ba ke bari jiya ce ni Musa ba za ni zauna ba. Maryam kin daɗe a raina, ke ce zuciya ta nuna, tattaso yar amana, yanzu kin zamo abin kauna, dan ke ce farin ciki na, kaunarki tana buguna, ta soke na har jini na, ta bi jini da jijiya na, kowane lokaci na auna, hakan ne babu tun zane. Maryam kin daɗe a ruhi, Maryam na taho gare ki, yar gidan mutunci, baki hali irin da ɓaci, ganin ki yana gushen takaici, idan ba ke bari jiya ce, Maryam so na abinci, ni da ke za ni zauna, ai daga ke babu ƙari, na duba Galadi ba kamar ki, juyo yar halali. Maryam kin daɗe a ruhi, zafin so yana taɓa ni, shi ke sani yin tunani, a kanki nake tsumani, furanni sun fito a lambu, ni ne zan yi ban ruwansu, lambun so ni za ni tare, tauraruwa a mata, don kin haske zuciyata, Maryam kin zarci mata, yau kin zangwana ta mata. Maryam kin daɗe a ruhi, na shaida kina da kunya, ga ladabi ga biyayya, na san baki manna ƙarya, ko ɗai baki kauce hanya, a tsakaninmu baki yayya, duk me kin mu zai ji kunya, mai hali na kunya, ne ba za ni da ke ba, kin yi hali irin na umma, kin yi hali irin na abbanki. Maryam kin daɗe a ruhi, Maryam kin daɗe a raina, idan ba ke bari jiya ce, ni Musa ba za ni zauna ba.